Assalamu alaikum masu sauraro da fatar kun waye gari lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na karfe 6:30 agogon GMT da Ghana, wato 7:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Mai sauraro idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka daure ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa bam ɗin Zamfara ramuwar gayya ce ɓarayi ke son yi kan kashe 'yan uwansu. A Najeriya ana can ana ƙoƙarin tantance irin ta'adin da fashewar wasu bama-bamai biyu da aka dasa a kan hanyar Ɗan Sadau zuwa Gusau a jihar Zamfara suka yi. Bayanan da aka fara samu sun nuna cewa mutum 11 suka rasu a fashewar, amma hukumomin sun ce yawan bai wuce mutum 7 ba. Ana dai zargin wannan wani salon harin ramuwar gayya ne 'yan bindigar suka ƙaddamar game da kisan 'yan sa-kai suka yi wa 'yan bindigar da muƙarrabansa a makon jiya a yankin. Yanzu haka dai ana can cikin jimami da zaman jugum da kuma dakon tantance matafiyan da ko dai suka jikkata ko kuma suka rasu sakamakon fashewar. Wani mutumin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya yi wa BBC ƙarin bayani game da aukuwar wannan hari. Mutanen sun bi ayarin sojoji tare da motoci zuwa Gusau kawai sai bam ya tashi. Masu babura da suka hau bam ɗin nan duka ya tarwatse da su. Aƙalla an rasa rai na mutum 5 nan take. Aka taka na biyu kuma ita ma motar da ta taka shi ya tashi da ita, har an rasa mutum 5. Wata ma motar da ke kusa da ita ta taka ta Allah ya sa kwananta sun ƙare. Lokacin da muka tattara bayanan nan kusan gawa 11, akwai kuma wasu da suka ji rauni, in ji mutumin. Ya ƙara da cewa dama tare ake tafiya da rakiyar jami'an tsaro a lokacin da bam na farko ya tashi, sai 'yan bindigar nan suka dawo suna ta harbin mutane. To cikin yardar Allah tankar sojoji tana kusa sai suka yi ta kashi. Wannan shi ne na biyu ko na uku don an taɓa samun aukuwar irin haka wata 6 ko 7 a baya a daidai wannan wajen da wannan bam ya tashi. Nan ma 'yan ta'addan sun taɓa dasa bam kuma ya tashi shi ma ya yi ta'addi ya tarwatsa wasu motoci a wannan lokacin. Shi ma Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki a musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan harkokin yaɗa labarai, ya tabbatar da labarin aukuwar wannan lamari. Wannan lamari ya faru Asabar ɗin nan ne daidai wani ƙauye da ake ce ma Mai Ayaya cikin ita wannan hanya ta Ɗan Sadau. Bayanai na farko sun ce mutum 7 suka rasu, amma wataƙila a ƙara samun ƙarin bayani, in ji shi. Jami'in ya kuma danganta kai harin da abin da ya ce ramuwar gayya ce ɓarayin suke so su yi wa wasu 'yan sa-kai bisa ga kisan da aka yi masu na mutanensu, ciki har da wani kacallansu a ranar Juma'ar da ta gabata a Magami. Haka kuma ya ce gwamnatin jihar ta umarci duk inda irin wannan abu ya faru ƙaramar hukumar ta ɗauki nauyin maganin wanda abin ya rutsa da su. Sannan ya ce gwamnatin jihar ta kuma ƙuduri aniyar gyara hanyar, kasancewar lalacewarta ce ta sa ɓarayin ke samun dama har su dasa bam. Fashewar bama-baman a kan hanyar ta Ɗan Sadau zuwa Gusau a jihar Zamfara dai wani tsokaci ne game da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da bibiyar shiyar arewa maso yammacin Najeriya, duk kuwa da ƙoƙarin da hukumomi da jami'an tsaro kan bayar da tabbaci suna yi don magance matsalar.